ina mutanen kula ina mutanen wanzamai an saki waka iya waka buga wannan nan sai daɗi ta ga ai ka bari kawai ba ta da kyau wani rawar wanda da gaskiya ne wani rawar safiyar nan dai a galaji nan ba gaskiya ne wani rawar yara na zo da kudi na liga mali la ilaha yaran nan fa za su fita ma aiki bai da wace Allah ba haya suka da mu'amalar tana dan manzon Allah ta